wallahi ga babbar harka. Ya kwalabewa. Kai dai Allah wadaraka. Zo mu je Modi yau za mu kwalabe. Ai kuwa ga mu nan. Harga. Gafara kada ka samu tsatsa a jikin sabuwar mashin ɗita. Sabuwar ce fa. Tana gogon shi tsatsa za ta yi. Ta Modi ya ka ganta kyallin. Lancin ɗin ta fanai. Faraliya, ko mu je buga harkar da kawai buga kwai. Kawai ba? Kina wannan. Ai kuwa na sa zama kongo. Ya mutumin nan kwalwa bai kamata ya kawo. Ai mashin din mai gida. Ha Modi ka can kai labarin kai bana mashin ɗin ta yi tsatsa yau. Garmai sauri ka za mashin ɗin kada Modi ya so mai. Yawwa babu ne da ya sa mashin ɗin ko. To wannan mara su kunyan ne a ce kuku. Na ce waye shi. Nuna min shi. To ko kuma su waye ko da na je. To kuna bakin ciki da sabon mashin ɗin da na siya ko. Modi ya rike min in je da su. Kai da ka tama ka yi min kama da kiriminal. Anya ban yarda da kai ba. Haka ne? A'a, kawai mu dai 'yan gwangwan ne kawai. Wai 'yan gwangwa. To bari ka je dalar Amerika 5 na cire na lanco ta jiya. Dama ba cinikin gwangwan ba ce? Me? Kai ba ka ganewa ne. An ce ma darajar dalar Amerika 5 ce a can. Kai, yana kalanta ko sun kama mamari sun kai. Me? Kace? Muni wallahi wannan karfofi ne. Musamman wannan ɗan. Ko kargane ne ɗan gwangwan. Waje ko sai na faffasa maka shi Samori ku ji min da wannan zan jira kawai. Silence.